lokacin sojin ma mutane cuwa suke ba fa bari akai ba wallahi na je wata sabga ne ame nomination ina da aka yi na delegate wayan sun tsahin yan siyasa suna zaune a bayana ta'awa ne ya samu gurin da ba ci wallahi wani gurin da ya samu ba ci amma haka nan ma zai dan lallasa kahin su gusa a wani ya samu gurin ci wai wacin haram ce ake cewa ba wa halaka bace a wannan zamanin ma haram din mutane suke ci a ce albashinka da kake samu a Niger miliyan guda ne miliyan guda ake baka farmuwa ina tabbatar ma in dai a rayuwar da muke a Niger ne da yanda dan Niger galibi yake rayuwar shi wannan miliyan din guda da wuya a cikin mutum miliyan ka samu guda 2 ko 3 sun gina gida da kudin halal amma miliyan guda yake dauka yayi babban mota da kudin halal da kudin mi ku kiyaye kudin halal saboda daga an ce miliyan guda ne albashinka to zaka dauki rayuwar ka dora ta akan miliyan 2 ci a vraiment tunda ni juju ne fa bai yayi wa a moto mana c'est pas din mota to nawa kake dauka juju a mushan jami'a ne ni kaga a ganna ma na shigo a belo to sai ne karatun sai zube sai ka dauki lakare ka ce wallahi a belo na zo na mance formula in this watsi ai wallahi ma din yace ce a ganka ka karto a ƙasa ka zo ka dauki lakare ka dora ka fatacca ma yara su kwashi kabi an ji ko ka hawo belon ka kiyan to mushan statistic ne na ta gida matsala ne amma ka ci halal ɗinka amma ina tabbatar muku cikin mutum miliyan guda da suke ɗaukan kuɗi sama da jika 500 wallahi a rayuwar ɗan Nijar kaje kalli rayuwar shi ka ga me yake ci a gidan shi yaya matan shi suke me yake sawa na kaya me yake hawa na sutura nawa yake biya haya balle in rayuwa ta nyame ya za a yi kuɗin nan su mishi ƙarya ne shi ya san ƙarya ne wanda suke tare da shi sun san ƙarya ce cuwa ake yi haram ake ci amma duk da haka ake daurewa wannan haram din da wannan ƙaryar gindi shi yasa duk kaje ka gansu kuma ina gaya ma kowa mai cin haram in albashinka ba shi yake biyan abin da ka kai ba a yanzu kayi gida sai biyan kana da mota sai biyan kana sa manyan shaddoji sai biyan iyanka suna manyan lakwal sai biyan amma da haram kake yi innal ladzina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu minan nas ka'ida ce wannan sai an ga kamar kai sama ku ne manya ku ne kaza an yi realization sai Allah ya ruguzar da kai baka mutuwa sai Allah ya ruguzar da kai